إنا لله وإنا إليه راجعون. اللهم اغفر له وارحمه مالا علي وأبي وارحمه مالا علي وأبي rayuwa sanda ya so Allah kuma ya ɗauke ta sanda ya so ba wahala. Gashi hukuncinsa babu kila wakala, sai dai godiya gare shi sarki Allah. Allahumma aghfir lahu rikirkitan tunani yau ya same ni, nufi ya zo an ɗauke wanda ke mani tsani. Wa zan kama kuka nake ku jiyo ni, Allah taimakonka nake nema a gaje ni. Sira da aminci gaba daya ga shugaban nan mai tutan shirya, sa'ali da sahabbansa kulliya, asa waliyai da shehunai gaba daya. Sayyida Fatima umma Hadiya zo dan ku ai mun alfarma, wallahi jiki ba karfi ina ta kirma, katangar ta kusa faɗi ku taimaka umma. Ga masoyinka na ya rahmatin lil alamin, ga masoyinka na ya shafi'ul wara, ga masoyinka na imamul asfiyai, ga masoyinka na شفيع الورى وكل للخوف أرعدا، فكل نبي قال نفسي وأمتي يقول ويدنو حامدا ومحمدا. أين كلمه حبيبي حبيب الله مؤتي ورجادا، وأين سفي الله وروحه أفضل طه الهاشمي تأمدا.
خير رسل سيد خلقه عليك صلاة الله أبدال من هادى عليك صلاة الله ثم سلامه صلاة وتسليما يقودان للهدى aikinsa sun tsaya sai dai guda uku su za su ta tafiya cikin ukun ba wanda bai da shi kunjiya cikin sha'anin shehu sai dai godiya tabbacin waliyin Allah ne ga shaida masoyin manzan Allah ne ga himma cikin umur diyanati ne ku duba gidansa za ku yi shaida ne kusa gani nake bai tafi ba ni da 'yan uwana Kur'ani muka sa a gaba ina karatun ban san da kuka ya zo ba ina karatun ban san da kuka ya zo min ba karkace shi ne ke saita ni in batir yayi loshi ne ke caza ni ayabon ma'aiki shi ne wanda yayi min sani wayo rabuwa akwai zafi na tina gani ba ku sani bai yaudare mu ba a tarbiya Allah ya nuna ba waninsa ba da gaskiya ya hore mu ba da karya ba in mun rike su ba za mu taɓe ba Allahumma aghfirlahu warhamhu malam aliyu abi mu haɗe kanmu kar mu bari ajiyo mu ƙara hankuri a tsakaninmu sirkanmu namu ne mu rike abunmu sai mu sa ilimi ya zamo jagoranmu mutane daga inda ban yi zato ba wasu mun san su wasu kuma sai dai tuba ga ta'aziyya nan muna baiwa kowa ga ta'aziyyar abba nan a baiwa kowa ga ta'aziyya na matan
baba ga ta'aziyya na, yan uwan baba kuma ga ta'aziyya na, shehunnai kuma ga ta'aziyya na, muƙaddamai kuma ga ta'aziyya na, masoyan baba kuma ga ta'aziyya na.